To masu sauraro assalamu alaikum, Shehu Usman Salu ke fatan an wayi gari lafiya cikin shirinmu na labaran asuba wanda a cikinsa za ku ji cewa manoma a ƙasar nan sun fara kokawa da faduwar farashin kayan abinci. Mu a matsayinmu na manoma kuma amfanin gonar mu yana ƙasa baya daraja sai dai kullum farashin ya ƙasa, to wannan tabbas za a karya wa su manoma gwiwa. To muna tafa da ƙarin bayani. Iyalan marigayi Janar Sani Abacha sun mayar da zazzafan martani ga tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida da ya ɗora alhakin kurakuran da gwamnatinsa ta yi kan mahaifinsu. Jam'iyyar PDP ta lashe zaɓukan dukkanin ƙananan hukumomin jihar Oshun 30. A ƙetare hukumomi a Mali sun ƙaddamar da bincike kan zargin sojojin ƙasar da kashe farar hula 24. Tukanin labaran asbahin aka ji na yau Lahadi 24 ga watan Sha'aban na shekara ta 1446 bayan hijira, daidai da 23 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 miladiya. Labaran da za ku iya kallon sa yanzu haka ta shafinmu na Facebook a Premier Radio 102.7 FM ko sauraro ta shafin intanet a premierradio.ng. Shirin labaran zai somo da sha'anin tattalin arziki da ke da alaƙa da farashin kayan masarufi. Inda manoma a ƙasar nan suka fara kokawa kan faduwar farashin kayan abinci a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ke buga ƙirjin ci gaba da ɗaukar matakan da za su rage hauhawar farashin kayayyakin. To al'umma dai na bayyana farin cikinsu da saukar farashin kayan abincin da suka hada da masara da gero da shinkafa a 'yan makonnin nan. To sai dai manoma sun ce hakan zai haifar musu da asara mai tarin yawa. Wakilinmu Khalil Ibrahim Yaro na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto. A 'yan shekarun baya dai kasar nan ta ga karuwar masu shiga harkar noma saboda hauhawar farashin kayan abinci a shekarun, wanda manoma da dama suka samu riba mai yawa. Faduwar farashin kayan abinci na kwanan nan ya haifar da mabambantan ra'ayoyi, inda masu saye ke jin sassauci, manoma kuma na fargabar asara ganin cewa sun sayi kayan noma a farashi mai tsada.